kana so kai shuka a bana amma kana so ka gane me in ka shuka a gonarka zaka samu kuɗi da yawa kuma sannan shukar ta yi albarka. To ga abin da zaka yi, ina ba ku sirri dan Allah, ina kawo muku sirrika ingantacce wanda za ku man addu'a kuma ku yi annabi salati. Duk mutumin da yake so ya gane menene zai shuka ya samu kuɗi da yawa kuma gonarsa ta yi kyau sannan Allah ya samu amfanin gonar albarka, to ga abin da zai yi bai da wahala. Zaka sai zakaru kwaya biyu a kasuwar garin ku, zaka je ka sayo zakaru kwaya biyu ranar kasuwa, ka je ka sayo kwaya biyu jajjaye, sai ka zo ka yanka, in ka yanka sai ka farke cikin su, sai ka ciro inda ake ajiye abincin su. In ka buɗa idan ka gero ya fi yawa a cikin, za ka ga duk kasuwan shinkafa menene da sauransu, in ka gero ya fi yawa a ciki, malam gero za ka ɗauka shine wanda za ka shuka a wannan shekarar. Albarkan manzon Allah gero za a yi, kuma gero sai ya fi bada kuɗi kuma sai ya fi yawa, albarkacin annabi. Kar ku manta da yin sharing, ai sharing baka dan Allah, dan al'umman manzon Allah ta karu. Duk wanda ya tura ma wani ya karu, shi ma Allah zai kawo wani abin da zai karu. So idan ka ga shinkafa ta yi wa malam shinkafa za ka ɗauka, idan ka kuma a dawa ta fi yawa dawa za ka ɗauka. Na ba ku dalilin manzon Allah, sharing dan al'umma ta karu. Wannan ingantaccen sirri ne wanda da izinin Allah in dai ka gwada kan za ka dara, da izinin Allah za ka yi mahaifa addu'a. Allah ya bar mu da nabi.